Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Bidiyo da za mu yi shi ne za mu yi ma mutane bayani yadda za ka yi scratch chatting na sirri da kai da abokinka ko wata wadda su ya danganta dai daga yadda ka buƙata abu. To za ka scratch chat da mutum ba tare da wani kowa ya ɗauki wai kan zai gan shi ba. Yanzu yadda za mu yi, za ka shiga Play Store. In ka shiga Play Store sai ka yi sacin Decrypto. Idan ka yi sacin ɗin shi, za ka ga gashi nan na uku. Shi na ne nika amfani da shi, sai ka yi amfani da shi kai ma. In ka buɗe sai ka ce open. Abinda za ka yi cikin shi shine za ka je yanzu misali sai ka ce za ka tura saƙo, sai ka fara shiga nan encrypto in saƙo za ka tura. In ka shiga sai ka ce sai ka zaɓi code ɗin da kaka so kai amfani da shi wurin yi ma mutum magana. Yanzu misali bari mu ce numeral code, gashi nan kusa ga binary sai mu ce numeral. Idan ka shiga sai mu ce to bari in ce sai ka taɓa wurin message sai ka yi typing, sai ka ce hello ɗan uwa, barka da wuni. To in ka rubuta ko wani irin abu na, wannan za mu ɗan yi short abin nan ne. Sai ka ce to yanzu kana son ka ɗauki wannan abun, sai ka ce yanzu encrypto gashi nan an rubuta, sai ka taɓa encrypto. Idan ka taɓa shi, in kun kula ga sunan za ka ga kamar binary numbers, sai ka taɓa sai ka yi long press ka yi marking ɗinsu. Idan ka yi maki shi kenan sai ka hito. In ka hito sai ka koma cikin WhatsApp. Misali sai ka nemi wanda kaka son tura ma. Idan ka nemi wanda kaka son tura, misali yanzu bari mu shiga ta WhatsApp guda. Yanzu ga wanda nake son tura ma, sai in ce bari in pasting na, sai ka yi long press ka yi paste sai ka tura. Yanzu ga sunan na tura. Yanzu sai in koma can, sai mu yi yanzu zan shiga can, an turo min saƙo kamar ka tura ma wani, shi ne nake example da kaina. Yanzu gashi nan an turo min saƙo. To ya za in san mina na rubuto min tun da dai na ga numbers. To yadda za a yi, kai za ka dubara, kai za a sanar da wanda an ka tura ma, kai za ka sanar da shi ya yi downloading ɗin application ɗin da kake amfani da shi na Decrypto. Yanzu sai in ce can da na turo sai in ce numeral code. Ka riga ka san ko mina na ba sai na ma bayani ba. Dama ka mun riga mai magana cewa ai zan turo, na turo ma shi ga numeral code, ka riga ka san yadda abun yake. To yanzu ka yi receiving gashi nan an ce numeral code. Ya za a yi ka gane ko mina na an turo ma. Yanzu sai mu ce sai ka yi long press na wannan rubutu na wannan numbers ɗin, sai ka yi copy. Yanzu gashi nan mun yi copy, sai mu je can cikin application ɗin na Decrypto. Yanzu sai mu shiga Decrypto. Idan mun shiga Decrypto, kun ga ɗazu na farko mun shiga encrypto. To shi wanda an ka tura ma in zai buɗewa sai ya shiga Decrypto, sai ya taɓa shi gashi nan. Dama mina na an turo mana numeral code, sai mu shiga numeral code. Yanzu gashi nan muna cikin numeral code, sai mu yi typing, sai an ka ce ka yi typing ko mina na an ka turo ma, sai yanzu mu ce sai mu yi long press na wannan code ɗin nan. Ga su nan mun yi. To ya za a yi yanzu kuma
su wannan ɗin su gwada mana ko mina na fito. Sai ka taɓa decrypto gashi nan tsakiya yanzu gashi. In kun kula gashi nan an sa hello ɗan uwa barka da wuni. Wannan message ɗin da ka tura mai. Don haka kun ga ba kowa zai iya gano cewa ga yadda abun yake ba. Ko da mutum ya ɗauka sai dai in ka mashi gano ɗin zai yi yana ta sacin ya za a iya ga mina na kun kai. Ya zan shi ma yana da application ɗin ya san yadda abun yake an gaya mai ya duba ya ga yadda abun yake sannan ya gane. To ta haka nan ɗaya zai iya gane amma in dai ba haka nan ba babu yadda za a iya gani. Shi amfanin wannan application ɗin na Decrypto. Zan ajiye description ɗin shi akan comment ɗin farko da kuma can ɗinmu na YouTube mai suna Hausa Android Hausa Tutorials. Shi ma duk mai buƙata zai iya downloading ɗin shi.